an sako yaran nan don haka zamu iya kasance a cikin matsala. An sako su ai buri a hannun malami yake shiga in yaje hannun ba ma guje sai kuka tun da ya gabata cikin shirin kan kowa baran ga mu tona guda daga yau har yau kake karki da wannan laifi na ga mu ni ba dan iska bane ba zaki fahince ni bane dama sai kai sau daya wajen sobi sannan zai fita kin san shege da taurin kai fa yaron wajen sa Aminu da dan waje na Badaru a raba su babu shi babu shi yaron da ya addabi garin ni wace ce da zai bani amma malam bai kamata ka shiga cikin garin nan a halin yanzu ba kar ka ƙara ambatar mu matsala a nan gurin ba na san kin kai da Baraka wai ai na ji ka ajiye min karin kuma lannawa ne Baraka magana nake miki kin mashuru ban dafa ba kamar ya baki dafa ba ina taliyar da nazo da ita ina kuma gasar kokon da ita ma nazo da ita jiya da daddare to ba sai ka neme sa inda ka ajiye ba Baraka wace irin halayya ce haka yaya ina magana kina mun wutar da magana daban kuma kanka ake ji wani haukaci ya fada rijiya ya ce ni wanka na nake to shikenan tunda abin naki rashin mutunci ne zaki gani wallahi kadan ma ka gani baka ga komai ba tukunna baban Badaru yanzu saboda Allah ya zai ka dau kafa kafa da kafa tun daga cikin daki ka kwaso min kayan dinkin nan ka watso min su tsakar gida na watso din kuma bari in fada miki kiji daga yau an daina wannan dinkin a gidan nan tun da na fahimci wannan dinkin shi ke dauke miki hankali har kike kaza da ba abinci a gidan nan tabbija ai ko ba za ta taba sabuwa ba bindiga a ruwa dinki babu fashi a gidan nan ehe au haka kika ce to bari in fada miki kiji daga yau kada wata mata ta zaka tako kaba ta shigo man gida da sunan kawo dinki kici na faɗa miki idan kuma ba haka ba duk wacce ta saki shigo man gida sai na balla mata kafafuwa in ya so duk abin da za a yi sai dai a yi ka balla kafar matan mutane haka nace to abinci ne ban dafa ba kuma bazan dafa ba dinki kuma babu fashi sannan kuma kafin ka balla kafar matan mutane ka je ka fara balla kafar waccan bakan mata da kake yawo da ita a gari kana yage mata baki tukunna ehe wanda munafikin ne izo ya mutu wannan gulma
Yanzu ya za a yi magana da Nasir. Gashi ba ni da wanda zan yi magana da shi. Mami, dama zan koma makaranta ne, kuma na ga baki bani pocket money, ba baki ban kudin shopping ba, shin dama shine na ni zan baki kudin makaranta? Ni asuwa? Ni da baki ajin magana ta? Ki je can mun da ɗanki wanda kike jin maganar sa, ki je ki karbi kuɗi a hannun sa, amma ni ba zan baki ba. Mami, ki hakuri mana, in da abu ne na miki, ki hakuri ki. To ina zan je? Mun tiye gife. Please, oya, get out from my front. Get out. Ki je wun babanki, your number one supporter. Wanda yake supporting ɗinki ba shine yake supporting ɗinki ba, ki je ki same shi ya baki kuɗin. Aya mami, kyau kuri mana. I'm see your little angel for please. Please. Kyau kuri. Ke. Tun yanzu ki san da dare yayi miki. In zaki je can waje babanki ki amsa, ko ki mayar da jikanki cikin daki ki fasa zuwa makarantan. Duk whichever one you decide. Uwar su ɗaya, uban su ma ɗaya, amma ni please care for my friend. Na ce wannan munafikin ne yazo ki tsamu ki wannan gulmar. Kowane ne ƙarya yake min wallahi. So yake haddasa husuma a gidan nan. Babu wani munafiki. Da idanuwa na gani, ba wai labari aka zo aka bani ba. Kai ne wai hadda yage baki akan titi kana tai mata dariya saboda Allah da Annabi. Ashe dama kana sa kafa in ka bar gidan nan, fita kake kaje ka dinga cin amana ta a waje. Haba baban Badaru, me ka nema yanzu a cikin gidan nan da bana maka shi? Me ka nema ka rasa wata irin kyautatawa ce da bana maka a cikin gidan nan? Tambayar ka nake ka yi mu magana na jimana ta wani bangare na gaza da kai da har zaka je ka ci gaba da shinshina Hansatu? Dan saurara na kaɗan baraka, sai yanzu na fahimci abin da yake tunzura ki. Babu wani saurara ka da zai yi. Hansatu, ba dai ruwan da zan yi wanke-wanke shi kika ɗauka kika yi wanka da shi ba. Nusi ko a kwalla balle ya dame ni. Magana nake miki kin yi min banza. Ke ni ba na son jaraba, ruwa ne dai ni na ɗauka. Wanke-wanken naki ya fi wanka na ne? To don ki jan gaya miki babu wani ruwa a cikin gidan nan, kuma babu inda zan je in nemo ruwa. Bari yayin naki idan ya dawo shi in ya so sai ya ɗauki botikin ya je ya ɗebo min ruwan wanke-wanken. Can ta matsaye miki munafuka algunguma. Eh, ke ki tsaya ki ji, kina ga fadan matsayina aka canja min ɗaki aka dawo da ni nan. Wa alaikum salam. Ha Musa. Sannu. Mai sunan mai gidan? Zo dan Allah ka shiga nan ɗakin a gefen katifata, za ka ga waya sai ka ɗauko min ita. Ni fa ba tashi na yi ƙafa da ƙafa na je gurin baiwar Allah nan ba. Haɗuwa ce ta hanya kawai ta haɗa mu. Haɗuwa ce kawai a hanya, shi ne har na ganta da baƙar leda a hannunta? Da leda ta na ganta. Ai ko ma dai da ledar ta ka ganta, bai kamata a ce ka bi ta kana yage baki ka nema ta dariya akan hanya ba. Kai ma ka san hakan bai kyautu ba ai. Ki fahimce ni baraka. Ni fa ban ce da ke abin da nayi daidai bane. Amma a bisa mutuntaka ta dan adam, ba yanda za a yi Hansatu ta ganni ta yi min magana in daure mata fuska. Ko ba komai dai, igiyar aurenta ya taɓa shiga tsakaninmu. To amma idan har haka ya ɓata miki rai, to Allah ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri. Kai ma ka san dole ai raina ya ɓaci. Amma dai tunda dai ka ce in yi haƙuri, to shikenan komai ya wuce. Shin da na yi ma na yafi ma. To ko ke ba, don haka da ke sanki wallahi baraka, saboda haƙuri ki
da kuma sanin ya kamata. Mun jin kama abincin ka dan taba. Mata, mata dole sai an kada wannan siyasa. Saboda bakin talauci da tsiya da kiran a ce wai rogo zai kawo mana cikin gidan nan sai ka ce talaucin duk duniya a gidan nan yayi aure ya tare ba wanda ya fi mu talauci duk garin dadin kowa sai ko a ce bai rogo da shi za mu karya kumallo ina na ta majar an karya da kumallo da rogo salon mutun ya ci cikin sa ya mai sake sake wannan bakin talaucin na ga ya masa ya tafi gidan Musa sansa ya karbo taimako mu samu mu ma mu shakuna yaki ai shikenan Allah da ya kyauta au uban me kike a cikin bandakin nan da har yanzu baki fito ba ba za ki fito ba uban me kike a ciki ko sai na zo na binciko ki ba za ki da jikinki ba to billahi lazi zan iya laka da miki dan banzan duka a cikin gidan nan ehe haba inna ai ya kamata dan Allah ki tausaya min tun safi ciki na yake ciwo duk ilahirin jiki na ciwo yake yi haba inna ba cikinki ba wallahi in mutuwa kike ko sharaba kike yau a gidan nan sai kin yi sharan nan sannan in kin gama ga nan wanke wanke ki wanke su tas kuma ki je ki wanke ban daki kayan wanki ma da na hada ki tattaro su duk sai kin yi su saboda babayar ubanki bace ni a gidan nan eh Nasiru ina wuni kafin a ga jiya Hannatu ajiye sharan nan na jiyo muryar Zainabu kuma ba shakka gidan nan za ta shigo shiga daki ba na sanya mu didi maza ba da daki Au baban Badaru ka manta baka dauki hularka ka saba ga san banka da sai wani sheki yake ke ba baki rubu da zolaya kan nan wani yake sheki gashi nan kuwa sai ka ce bayan ƙarya gashi nan ma har ya wani mamolake ta nan kan naka da kai na ce daga nan din inda kake shafawa to wannan kike nufi ai nan din da kike gani wata rana ne muna atisayen cire nakiya kin san ko a soja ba kowane soja ne ya iya cire nakiya ba to sai na kwanta sai na rubuta ciki ina da jiyar maciji sai na je kan nakiyar nan na cire ta tsaf a sha daga gefe akwai wata abu ne sai na ji wata irin kara ciki ta durum Ikon Allah to sai aka yaya kuma baban Badaru sai na ji an yi sama da ni kamar kalmami to shine da ni tashi dawowa sai na dawo da nan ji kike kum daga wannan lokacin sai gurin sai mole kai sweet baban Badaru baki yadda baki nan a annina isa kinga ba ni bulata inda abin nake ya zama da ba ba ni bulata Hello? Sajan Alladi? To, gani na kuma? Wani Sajan Alladi? Baban Badaru? Wallahi za ka dawo za ka yi bayani. Kin ga wata kaddara. Wai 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 wannan rogo ka mai kawai da shi za mu karya kumallo. Yau nake ganin salautar Allah a gidan nan ai. Ajama ku gode ma Allah. Ni wallahi in gaya miki, haka Mala Audi ya fita komai bai bar mana ba. Shine ni je nan gidan Harira. Ta ara mun 1000 na ce to bari leko gidanki mu gaisa
ai da nawan da nakin dittaran kwaram ne da hama to har gara ma shi nakin malam Audi da abin da yake dan kasawa amma ka mai ba can su ba as ba aikin fari ba na baki kin ga sai dan inuwa ta kare can ta matsa a bi ta can ko kuma a tafi yawan maula maular ma an kyaye ta arziki tunda nace je gidan Musa san san yaki da yanzu mun sha kwana mu ma kin ga mu aje wannan magana a gefe Adamu ni wata magana ne to kin ga magana kika jiwo Zainabu wani ina yaran nan suke ne yara ai ba kowa a gidan nan sai dan gidanki da yake miki gizo ba kowa a gidan nan kin ga alhuda huda dai ita zaliha ta tafi makaranta ita ko Hannatu na aike ta bakin kasuwa wani abin ne ta so ake neman su wallahi Adam wata magana naji to wace irin magana kika ji daga mun hankali to ina jin ki ji ne an ce wai Hannatu an ce me haka dai naji ana ta magana haka a gari wai Hannatu ana tunanin dai juna biyu ne da ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ku Zainabu uban waye ya gaya miki wannan magana na ce wani dan malafar uba ne ya gaya miki wallahi sai kin gaya min shi a cikin gidan nan tunda ke dai kin zama tsaka uwar munafikan duniya har kika iya wanko kafa kika zo kika dube tsabar ido na kike tambaya ta wannan magana sai kin gaya uban da ya gaya Tempa. Sinjiga. Kai, da inganci zaka gana da wannan. No problem. No problem. Kawai gobe zaka dawo kowa. Zan dawo. Thank you very much. Yawa, aha. Okay, bye bye. Tokin. Abe kishi. Daga na kike. What is the matter? Ni da dan Allah dan Annabi Adamu ki hakuri. Tunda wannan magana da nazo miki da ita ta bata miki rai. Allah ya huci zuciyarki. Na dauka da ni da ke duk daya ne. Yo wani irin duk daya? Kai na ma muka zama daya. Da duk daya ne ni da ke har a zauna da ke. Ai ni kin bani kunya kin ban mamaki. A zauna da ke da munafikai. Yadda na haifa a cikin ciki na ku rinka jibanta da irin waɗannan miyagun kalamai wallahi Zainabu kin ban mamaki kuma kin dama asara wallahi kin nuna min ke ba yar mutunci bace ba yar goyo bace ai ke da kai kin nuna min ba dai bane kuma wallahi ba dan ciki nan da yake jikinki ba yau sai dai uwarki ta haifu wata Qur'ani he na nuna miki munafurcinki a dadin kowa ya kai ya kawo sai na lakada miki dan banzan duka a gidan nan ki san da ni kike zancan ni Adama ehe ki dai ƙara hakuri Allah ya huci zuciyarki ki yi hakuri ni dai kin ga tafiya ta Allah ba mu alheri to bari ki jin gaya miki Allah raka taki gona bakar musiyaciya tsaka uwar munafikan duniya wai ke ga ki tsohuwar munafika ha da wanko kafa ki zo yau da na nuna miki ni ce Adamu ka mai a garin nan a dadin kowa wallahi Hannatu sai ki fito ki ga sauran ayyukan da suke gaban ki wallahi Hannatu kin cuce ni haka kawai ina zaman zamana kin ja mun matan garin nan kin ga masu na kurye mai gantsa kuga sun dira mun baki masu baki da guba suna ta yi da ni wayanda ba sa cin nama ma yi suke da mu a garin nan wallahi Hannatu kin cuce ni tsakani na da ki Allah ya zo dan ba irin wannan tarbiyyar na baki ba talla kawai da nuna miki ban ce ki je ki sai da mutunci ki a gari ba amma da yake mun tsaya ci ya ce je da kika ja abun magana wallahi zakari na da ke wuta balbal musu ya ci ya kawai take heart ki zana kuka kuka fiskanki
hadi dama na faɗa maka. I told you mommy ba ta kauna ta. Ba ta sona kwata kwata. Look how she did. Motan da ta siya mun kwanan nan ta ta kwace ki din. She collected the key and ta kwace wayata. Ta bar ni haka ba ni da wanda ma zan kira da shi. My daughter, take heart. Calm down. Please, Shuru. Come is it, Uche? When, Daddy? You should come is it, Uche? You shouldn't got a summon for in Chiki. When are you going to be happy to? You should come like a summon for in Chiki. Soon. Very soon. Nagamiki. Kuma ka yarda da abin da na faɗa. How soon? I have a plan. Dole, yi dogara kai na economically. Na sami capital. I will run my business. That is my plan. Yes, to amma daddy wannan zai ɗau tsawon lokaci, definitely, I know. Haka kike ji, saboda kina cikin pressure. Yes. I'm under a lot of pressure. Don abin da mummy take take tana yi. I'm under a lot of pressure. Look at what happened today. Na ga mata ina son koma school yau. Ina son koma makaranta yau. Amma ko kwandala ta kike bon. Ta kike bon ku ita ce ba za ta bon kudi ba. Ta bar ni haka da ta zo yanzu. Take this. Amma ka yi hakuri. Ba yawa ba. I don't plan for this. Shi yasa ba ka samu enough money. Have it. Take. Dad, thank you. Ba mind. Na gode. Take this for us. Ki yi amfani da shi. Kafin a samu kudi na sami ki waya. Daddy, wayan ka kuma. To what about you? Kar ki damu. Kuma da na kirawo wayar ka sai naji kana cewa sajan dan ladi nace yau kuma Hansar ce ta zama sajan dan ladi a lokacin da ya dauki wayar sai na subuta baki sai bayan na fito kofar gida sai na fahimci ashe ke ce to shikenan yanzu mu shiga daga ciki akwai taburma na shimfida kaga sai mu zauna mu tattauna anan ya fi dai mu tsaya a titi ko jama'a suna kai kawo ko haka ba to mu je Thank you.
Yawwa. Duba haka kudin suke ko? Yawwa sun cika. Alhamdulillah. Kai, nagode, nagode. Nagode. Ah, haba malam. Gaggawan me kake yi? Haba malam, ai kashe kashe kashe. Wannan wace irin gaggawa ce? Daga sauka sai kai zaka ja mota. Ai ka bari ya sauko ko? Ah. Wallahi ban gan shi ba, ai hakuri. Kudan duba mata miru wallahi ban gan shi ba. Ya hakuri ba ran bude ma. In banda abun ka taya zaka hango shi ta miru. Haba malam. Sella. Kawo mami. Yawwa, kawo mani. Kawo mani, kan san direbobin zamani haka suke. Da ya ci kwal ubansa kaga yaro mara kunya? To, yayin sai mu tafi ko? Yanzu ina muka nufa? To yanzu za mu je wajen mai garin garin nan domin na gabatar da kai in shaida masa mun dawo. Daga nan kuma in ya so sai mu huce wajen sana'ar tawa ka gani. Don uwarka da uwarka. Sa'ar da gimbiya gashi nan idan ka cinye saura ka sako min kashi uwa jaki wallahi sai na maka shegen duka sai na taska maka mari ka ga waligiya dan ka taba garin ta yau sai in ji labari ni wallahi tallahi an banda ma jaraba son kudi yayi tawa ni ban ga abdalin da zan dauko yaro dan kuikuyo da bai morawa kansa komai ba ballanta na ya mora min dan kulkuba wallahi gidan su madam gloria zani in je karbo kudin da uwayenka suka aiko min kin nan dauko ka sai wala ko kwandala babu ina dalili wannan jaraba haka ta ishe ni haba ban haifa ba haifa min wahala suna kan suna shan daji ni ina cin wahala ba dai ce mun za ka kawo shi ba wato cikin nan nawa a cike yake tsaf dam dam asatu domin kafin in fito daga gida hidin na ci abinci kai ne kawai kace ba za ka ci abinci na ba kuma wallahi dan kai ne girkin nan ai ke makin san ba zan tsallake girkin ji ba Satu kirki kamar kin gadare da lalle da gadare kika roke a baki iya girki kai dai kace kana zolaya ta ba magana zolaya kai dai ziga ne kawai kake yi ba magana ziga kuma yanzu dai abin da ya kawo ni kamar yadda muka yi da ke Hasatu ni har ga Allah Hasatu ba san zamani da ke bane ba rashin hakurin ki shi yake hadan dake gashi kuma ke kalar haihuwa ce da ne baban Badaru ni da kake gani a yanzu ba hansatin da ka sani bane a baya bala'i da musibar da na shiga bayan bari na gidanka ya sa na dawo hayyaci na dan Allah dan Annabi ka amince mu ka mai da ni daki na ba dan hali na ba nan ne eh kasa ba to masha Allah matsala yauwa sai ka hanzarta kai maza ka je kawa mai ungwar gangare kuma sai kai masa bayanin halin da ake ciki to ranka dai an gama an gama ranka dai yauwa yauwa mal dan tuni na dawo gare ka to ranka dai shine nace na je can kauyen domin na gaji da irin gorin da ake mun bani da asali shine na taho da jini na domin a san ni ma ina dangi gaba da baya wannan ɗaninka ne ko kuma da yake a wajenka to ranka dade kaga nayi kama da ƙaninsa ko ɗansa ranka dade shi ɗin da kake gani ƙanin mahaifiyata ne domin ita ta saki nono ta bashi wannan ɗin warai to shi ke nan naji na yadda na amince amma abinda nake so da ke Hasatu ki dan bani lokaci kin san shi lamari irin wannan yana buƙatar a bishi sannu a hankali ba shi buƙatar gaggawa domin gaggawa aikin shaɗanci haka ne baban Badaru ni na ji daɗi ma da ka iya kallo na ka yafe min kuma zan maka biyayya da kake so iya biyayya in Allah ya yarda tunda haihuwa kake so kuma zan haifa maka ai har sai ka gaji da su to Hasatu wannan kuma menene abin nuna damuwa kina kamar zaki kuka ba na san irin wannan baban Badaru
ba dole ne na damu ba ina cikin farin ciki ne iya farin ciki shikenan yanzu abinda nake so da ke ke ma ba zama zaki ba ki je ki ci gaba da naki shirye-shiryen domin ni ma akwai wannan daki naki zan je in sa a mishi wani dan gyare-gyare kuma sai in sa a miki dan sabon fenti to nagode alsaka da alkhairi albasso da kauna amin zan je nan bacin kasuwa akwai wani mutumi na zamu haɗu da shi a can ba mamaki ya ziyarci ta mai Najeriya nan ba na kwashi kayan nan na dade tabarma sai na kai cikin gida zuwa raka ko nan bakin layi ne to shikenan me yake faruwa ne baban Badaru? Yanzu dai wacan ba baraka bace ko? Baraka kuma me zai kawo baraka nan layin? Eh Halima ce fa tsohuwar matan Ayuba mai gadi wacce suka rabu. To koda naji ni da na hango dan jajaja da fata sai ya dauka cewa baraka ce. To idan ita din ce sai me za ta hana abin da Allah ya kaddara ne? A'a ba za ta hana ba. Kin ganna nan da ke gani Hansatu? Yaki da kwantar da tazoma da masifa da bala'i iri daban-daban babu idan wanda ban gani ba amma lamari na mata kin gane ko bin shi nake sanna a hankali da salama ni dai abin da zai kawo tashina da rashin kwanciyar hankali ba san sa nake ba shi yasa kika gana bi hanyar lafiya to ai shikenan yanzu in barka tafi ko to shikenan yanzu idan na dawo dai abin da ake ciki zaki ji zaki ji a bai da gida yawwa kwan there comes another problem za ta zo ta dame ni madam Zainatu kaman kina magana ke kadai ko ba magana nike ba ke kuma me ya kawo ki gida na da sassafe nan sai naji kaman a kofar gate ma kika kwanci abinki Hawa madan dai aiki a bani magaisa. Ina kwana lafiya don kula da gajiya. Ya gida ya wajen Stephanie yarin yana daktana da lafiya. Ya kuma kwanan mai gidan yana nan lafiya kalau. Ke. Ki ban magana mai gida na din nan. Abin da ya kawo ki zaki faɗa. Kina ji na ko? To ikon Allah. Wai na zauna ya faɗi gasa. To da man kin san NB nan da za su tafi suka bar mun dan su. Akan yarjejeniyar zan dinga kulawa da shi idan suka tafi za su dinga aika min da kuɗi to in takaice miki dai zance tunda suka ta banji kilin-kilin ba a waya ko walƙir kwandala ban gani ba shi ne nace to bari in zo gurinki ko sun aika ta hannunki sai na karba madam na yi magana kin dauke kai to ni dai na tabbatar ko kuɗin nan ba a kawo su yanzu ba to na tabbatar suna dab da kawo su ma'ana za su kawo kuɗi kwanan nan yanzu taimakawa zaki ki bani kuɗi idan kika bani idan ya so idan suka aiko da kuɗin sai ki zame kin ga sai dan sai masa dan sabulin wanka da omon wanki ke ba wani maganin kuɗi fa yaran ma da na iba aninki suna so su zama mun asara asara aha to tunda yaran nan suka tafi ba wanda ya san inda suke ko suna da rai ko sun mutu ko sun mutu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ai na kai wa mutuwa sun bar mu dan tafi din da Hello dan Bayro. Ha ba ni fa tsiya ta da kai kenan. Tun da suka ce min ga kanin zuwa in baka minti 5. Amma sama da minti 15 har yanzu shiru. Ai me ai me. To dan Allah ka hanzarta. Yawa ka hanzarta. Kau wannan da nayi waya da shi shine babban aboki na
so nake zo ku gaisa in yaso daga nan sai mu huce gidan sai ita wacce nake so na aura din to wallahi Allah ya kiyaye sarki yaro babu buredi kaga dawowa ta ke nan magarin nan ko huta ban gama ba ya baka ta siya ma irin wannan alewar ka ja irin yaro bana alewar da na baka zan bayar ba tunda ka zage ni kai baka da kunya ku yaro mana ku fada mamari afi yaran zamani ba kunya sai da su ba yaran birni salamu alaikum wa mu alaikum salam abokina kana sharafinka kana kira maka ka tafi kai zaman ka kai bolon bukuri a banka a can ba wani ba daga nu gaba ɗaya ka ma ki dawowa abin ka kai zaman ka ba haka bane dan baro ba za ka gane ba rayuwar ce sai a hankali ka san idan mutum ya je gida ya ga ƴan uwa sai ya ji kamar kai ya dawo da wannan kuma don wannan ka san aka je gida aka ga ƴan uwa an hadu sai a ji ga baki ɗaya uwa ba za a dawo ba Allah ya sa mu dace ka san wani abu yanzu nan muka hadu da mutuniyar ka ta ci kwalliya tai bala'in yanke ba ka ga yanda tai ba a'a to shi kuma nan yaran daga ina ba din bayo ni tsiyata da kai kenan kanin mahaifiyarta zaka ce yaro karkare na mun hankali mana haba dan tani haba dan tani karka mai da ni wani maloho kamar yanda na dauke ka mana azo wannan yaron zaka kalla ka shi wani kanin mahaifiyarka ne sannan ni in yadda da yake ka mai da ni maloho ka ji ko komai akai da jaki sai ya ci kara in ga ma magana ka ce haka to in baka baya ne ka dubi kwayar ido na ka ce min da ni yaro yaro ba sai an kwando bane ai ina baka hakuri baka da yamma ai kin gan dole na fada miki akan saboda tunda yaran nan suka tafi ba wanda ya ji wani abu daga gare su na jira ko mun da kudi ina ko wannan rabon gani ba to wai ne madam aikin ne ba su samu ba ko kwaya akai I don't think so saboda su ƴan mata ne aiki ba zai musu wuya ba and ina so na faɗa miki tun ranan da suka tafi ban sake jin wani abu daga wurin agent da suka tafi da su ba da ya tafi da su ba abun da yake bin tsoro kenan saboda na kashe kuɗi masu yawa and I'm not ready to lose my money I can't just bear the risk ana so fa ina asara kuɗi na bana san asara kuɗi na madam kenan ki yi asara ko dai ni nayi asara kai gaskiya da matsala ni yanzu dan basu dawo ba ya zan yi da wani dan tatsitsin dan nasu dan kuku da suka bar mu adopting sai ki adopt din shi ki mai da shi danki kin ga ma abun ya zo miki asa kin zama mai jego ba tare da kin shiga labor room ba Allah ma ya tumike ki lalle ma kuwa dab wahala ma fa kenan gaskiya ni na gaji daukada wannan yaron nan na gaji wallahi gaskiya na gaji abin ya kai karshe ehe gaskiya ni dai wallahi a san yanda za a yi a je a nemi duk inda ma suke a je a fito da su gaskiya na gaji wallahi dab ha ga wai daga tafiyan yara sai a wannan ce ba wai wani ba san ma inda suke ba kiki wai sani ba ko da man sayar da su ta je ta yi ki kwanta da hankalin ki mana ki daina wannan maganar mana ki kwanta da hankalinki me aka Stephanie ni cewa wannan kallon yake kyauta ki zo ki wuce na gama da ke kika gama da ni a ina babu inda zani ina na sai naga karshen abu dan baro a gare ni sai Allah an tani da ku kuna ku da wallahi ku da gida lafiya lafiya yau sanin ku mu ne muke tafa da ma muka ce zamu zo saboda mutum na ne ya dawo shine muka ce zamu zo akwai sakon da ya zo maka da shi na abin da ya ma dalla ina jinka daman ba ni kadai bane ba mun zo da ni da kanin mahaifiyata kawo manu to yana ina
gana anan kana wani waje waje kana kalle kalle wannan shine kawun naka eh kwarai kwarai hai wannan jarababbiyar uwar yawo ko ina ta tafi ne ta bar yaro a tsakar gida don tsabar rashin imani ta jefa wayar a wani waje ai shikenan ya kuma ya faru aka zo ake nema na ke tsiyata da ke kenan riko eh dan mun samu matsala da ke shikenan kuma sai ki watsi da ni ka kire na mun hankali kwanaki fa na ganki akan hanya ina ta yi miki magana har ina ya fito ki kika dauke kai kamar kin ga danyen kashi daman na ce miki ni kujera ce dole sai an zo an zauna a kaina to ai ke din ce wallahi sai a hankali to yanzu dai komai ya wuce ya wuce mu yafe wa juna fa shikenan mu ba sai an tuna baya ba to ai ke ce in raino hankali sai ga me ya faru na san farin ciki to ai ga dukkan alamu ba sai kin fada ba wallahi sosai ma kuwa ai tunda na ganki na san farin ciki ne kai ki me ya faru ba ni na sha kai albishirin ki goro mun ƙara jonewa da malam Musa ke dan Allah ha'a da gaske kuma gaya miki yanzu nan muka sha soyayya da malam Musa wayyo Allah na a muka soye wayyo Allah abun ma hada zolaya Allah ka baki ta dilaliya ma mu ji a garin dadin kowa kuma nan da karshen watan gobe insha Allah zan yi kome an koma gidan malam Musa da ba ya guda sosai ba ke gawata kwarai kwarai ki ce zamu yi warware mu yi wata wanwar a cikin gidan nan gari take da ita kada aka halicce malam Musa ai ta biya ya ga ai wasa zabu wasu ai ye ko ni na biya kwarai kwa mu shiga daga ciki a to gani nayi kamar ana min wani ganin ganin kamar bani da asali shine naje na zo da dangi na domin ni ma na san ina da dangi dan dangi ne gaba da baya ba daga sama na fadu ba gaskiya ne to shine nazo da magabata na domin a karkare magana in dan wannan ne ba za mu karkare wannan maganar ba a asali ma ba zai yiwu ka je kawo mana dangin uwa ba ba dangin uba ba ka ce mu baka auren ya kau uba ke fa na baki labarin irin kudaden da aka ajiye min irin arzikin da aka ajiye min eh kaka so afa ka dan fara zama Bill Gates ba Allah wajen mara zuciya haba adama ya zaki shigo min gida ba sallama ba gaisuwa kauki hau fada a sati mai zuwa cikin shirin da kowa shukar da kika yi ita ce ta kusa isa girba ina ma laifin da daddare bayan sallan magariba an aka isha yi mu dauke ta mu kai ta kemin a 100 ba zaki bari ba 2000 ba na inda zagaya nakan hada 5000 7000 eh